yake faruwa ne? Wayan nan sai kira ba yake yi. Sai kira yake ta Cikin wayan ne yake. ba da shi ka fita ya sa kira ka bani shi. Ba ni shi kawai shi. Hello? Mai gida. Mai gida mun muka ɗauki wayar. To dan Allah za a yi ku dawo min da ita. Mu dawo ma da wayan? Gaskiya ba za ka samu wannan wayan ba sai dai ka gaya mana inda za mu ajiye maka sim card naka mu kawo maka mu ajiye maka. SIM card kuma? SIM card ba za ka samu wannan wayan ba dan kuma muna da buƙatar shi muna so mu yi amfani da shi. To ku je ku ci uwarku da ita. Ka ce me? Ku je ku ci uwarku da ita. Sai dai kai ma ka je ka ci uwarka kuma ka ci gidan muna ma da buƙatar wayan SIM card din ma sai dai mu je mu gona shi.